A kowane zamani akan samu wasu mutane waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya yi wa baiwa da abin da ya so. Wasu ya ba su kuɗi, wasu sarauta, wasu ilimi, wasu kuma ya yi musu tagomashi da wata fasaha ko kuma waɗansu dabaru daban-daban. Shehin malami Nasir Muhammad Al-Mukhtar Kabara mashahurin malami ne wanda Allah ya yi wa baiwa da tarin ilimi da ya kai har duniya ta san da shi. Hakika sunansa ya kewaye duniya a fagen ilimin addinin Islama. An haifi shehin malami Nasir Muhammad Al-Mukhtar Al-Kabari a shekarar 1912 a garin Gurin Gawa da ke karamar hukumar Kumbotso a yanzu da ke nan Kano a Najeriya. Zuri'ar shehin malami Muhammad Nasir Al-Mukhtar Kabara ta fito ne daga garin Kabara na Timbuktu wanda ke ƙasar Mali ta yanzu. Daga inda kakansa na hudu Malam Umar ya taso ya dawo ƙasar Najeriya da zama. Malam Umar ya fara zama a unguwar Adakawa da ke ƙaramar hukumar Dala ta jihar Kano kafin ya yi ƙaura zuwa unguwar Kabara da ke cikin birnin Kano a yanzu, unguwar da ta samo asali daga inkiyar malamin. A cikin shekarar 1787 da Malam Umar ya shigo Kano, ya mayar da zauren gidansa a nan Kabara makaranta, wacce a yau ɗin nan ta zama katafariyar cibiyar ɗariƙar ƙadiriya ta Afirka baki ɗaya. Gidan da a yanzu aka fi saninsa da sunan Darul Ƙadiriya. Wannan cibiya tana daga cikin daɗaɗɗun makarantun soro na garin Kano. Hakika, Sheikh Nasir Muhammad Kabara ya kasance mutum mai matuƙar son karatu, wanda hakan ta sa ya zamo ɗalibi mai ƙwazo. Ya fara karatunsa tun yana ɗan ƙarami da karatun Alkur'ani mai girma, kamar yadda aka saba. Bayan kammala karatunsa na allo, sai kuma ya shiga fagen karatun littattafai a fannonin addini da dama, inda ya fara karanta littafin Bada'ul Amal da Murshid. Waɗannan dukkaninsu sanannun littattafai ne wajen karatun tauhidi. Bayan kammala waɗannan littattafai, sai kuma ya ɗora da na fiƙihu, inda ya fara da littafin Ahalari, Iziya da kuma Risala, kamar yadda aka saba a mazhabin Malikiya. Karsashinsa, ƙwazo da hazaƙa suka sa ya samu karɓuwa a wajen babban malaminsa, wato Malam na Tsuguni, inda ya ba shi dukkan tallafin da ya dace. Wannan kuma ita ta sa ya yi wa sa'anninsa rata nesa ba kusa ba, wanda hakan ta sanya yake musu sharhi da ƙarin bayani kan fassarar Alkur'ani mai girma. Lokacin da ya tashi, Sheikh Nasir Muhammad Kabara ya kasance mai kishirwar ilimi, wanda hakan ta saka shi lazimtar manya-manyan makarantun birnin Kano don kamfato ɗimbin ilimin da Allah ya jibge a waɗannan makarantu da suke jagaba a cikin shekarun 1920. A wannan lokaci akwai manya-manyan makarantu guda 5 da suke kamar makarantun share fagen shiga jami'a na yanzu a fannin ilimi. Waɗannan makarantu sun zamo suna da ƙosassun ɗakunan karatu da Sheikh Nasir Muhammad Kabara ke zuwa yana yin nazari a cikinsu. Waɗannan makarantu sun haɗar da gidan mataimakin limamin masallacin birni wanda yake zama a unguwar Daneji, sai gidan Malam Ibrahim babban alƙalin Kano wanda ke unguwar Yakasai. Akwai gidan Alhaji Mustapha Kurawa, alƙalin kotun Bichi wanda ke unguwar Kurawa, da gidan Malam Abdulkarim wanda aka fi sani da Malam Sambo da ke unguwar Ciromawa. Gidan Malam Inuwa babban limamin Zawiya da ke unguwar Mayanka shine cikon makaranta ta 5 da malamin yake ziyarta. Salon karatunsa ya bambanta da na sauran abokan karatunsa, inda ya kasance mai neman ƙarin bayani a duk wani abu da bai gane ba. Yakan yi amfani da siga ta girmamawa da kwantar da kai gaban malamansa a yayin karatu da kuma neman ƙarin haske, wanda hakan ta sa malamai suka zamo suna maraba da shi a duk lokacin da yake da bukata. Shigarsa ɗariƙar Ƙadiriya. Allah mai kowa mai komai, kuma mai yadda ya so, a lokacin da ya so, ta yadda ya so. Cikin yardar Allah, Sheikh Nasir Muhammad Kabara ya zama sanadin yaɗuwa da ɗaukakar ɗariƙar Ƙadiriya a Najeriya da Afirka baki ɗaya. A shekarar 1937, an yi tururuwar shiga ɗariƙar Ƙadiriya a cikin birnin Kano. Daga cikin dubban mutanen da suka samu karɓar ɗariƙar Ƙadiriya a wannan lokaci, akwai Sheikh Nasir Muhammad Kabara. Duk da cewa kakansa Malam na Tsuguni
ya so a ce jikansa Nasir Muhammad Kabara ya samu zamowa mamba na ɗariƙar Qadiriyya a wannan shekarar, amma saboda ƙarancin shekarunsa wanda a wannan lokacin yana da shekaru 17 a duniya, sai shehin malami Malam Sa'ad ya damƙa masa wazifa, duk kuwa da zuzzurfan ilimi da shi Malam Nasir Kabara yake da shi a fannin sufanci. A cikin wata shekara da mai martaba sarkin Kano Abdullahi Bayero zai je aikin hajji, sai Sheikh Nasir Muhammad Kabara ya rubuta wasiƙa ta hannun Wali Suleimanu zuwa halifan Qadiriyya na wancan lokacin, Shehi Abu Al-Hassan As-Samman, wanda yake jika ne ga wanda ya kafa ɗariƙar Sammaniya, yana mai roƙonsa da ya yi masa izinin zamowa muƙaddamin zawiyarsa. Saboda haka nan take sai ya aiko masa da kyautar riga juffa da hula da kuma rubutacciyar takardar naɗa shi muƙaddami na ɗariƙar Qadiriyya Sammaniya. A shekarar 1949, Shehi Muhammad Nasir Kabara ya samu zuwa aikin hajji da kansa, inda ya samu ganawa da Halifa Shehi Hashim da Shehi Muhammad duk daga Murtaniya. Akan hanyarsa ta dawowa gida, ya biya ta ƙasar Sudan, inda ya samu ganawa da Sayyidi Shehi Muhammad Al-Fatih dan Shehi Qaribullahi, babban shehin Sammaniya ta Sudan, inda a nan ma ya sake karɓar izinin zama muƙaddami na Sammaniya Qaribiyya a karo na biyu. Tun kafin sannan, Shehi Muhammad Nasir Kabara ya karɓi ijazarsa ta asali ta ɗariƙar Qadiriyya Kuntiya daga hannun babban malami Malam Ibrahim na Tsuguni, wanda ya yi zamaninsa daga 1867 zuwa 1941. Shehi Muhammad Nasir Kabara ya samu ganawa da tushen gidajen Qadiriyya da ke garuruwan Khartoum na ƙasar Sudan da Timbuktu ta ƙasar Mali, da kuma asalin tushen Qadiriyya da ke Bagadaza ta ƙasar Iraq a tsakanin shekarar 1935 zuwa 1955. Zuwan Malam Bagadaza a shekarar 1953 ita ce tubalin zamowarsa kankat a harkar ɗariƙar Qadiriyya, wanda wannan ce ta bashi dama ta kafa masallacinsa na Qadiriyya. Dukkan gidajen Qadiriyya na ciki da wajen Kano da ma faɗin Najeriya sun zama a ƙarƙashinsa tun daga shekarar 1958 har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya ba da gagarumar gudunmawa wajen yaɗa ilimin addinin Musulunci da ɗariƙar Qadiriyya. Kasancewarsa mutum mai ƙwazo wajen neman ilimi, haka ya zama wajen yaɗa shi. Shi ne mutumin da ya fara gabatar da maulidin wanda ya kafa ɗariƙar Qadiriyya, wato Maulana Sheikh Abdulkadir Jilani a jihar Kano a shekarar 1959. Shi ne mutumin da ya fara yaɗa zikirin bandiri a saƙo da saƙo a lardunan Najeriya. Shehi Muhammad Nasir Kabara ya kasance ya zagaye dukkan yankunan Najeriya yana mai buɗe masallatan Qadiriyya da kuma naɗa muƙaddaman ɗariƙar. Sheikh Malam Nasir Kabara ya taka muƙamai da dama, daga cikinsu akwai wannan. Malam ya zama muƙaddamin ɗariƙar Qadiriyya a Sammaniya a shekarar 1937. Ya sake zama muƙaddamin ɗariƙar Qadiriyya a Sammaniya Qaribiyya a shekarar 1949. Ya zama mamba na Majalisar Mashawartan Sarkin Kano Abdullahi Bayero a shekarar 1949. Ya zama ƙwararren mai ba da shawara a harkar shari'a ga kotunan Musulunci ta Arewacin Najeriya a shekarar 1954. Ya zamo ɗaya daga cikin mutane biyu da suke gabatar da tafsiri a fadar masarautar Kano tun daga 1954 har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Ya zama shugaban makarantar shari'a da labirari ta Shawuci a shekarar 1958. Ya kafa babbar makarantar firamare ta Islamiyya a shekarar 1961 a Gwale. Ya sake zama wa mashawarcin sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero a shekarar 1963. Ya zama mamba na Majalisar Malamai ta Kaduna a shekarar 1963. Sheikh Malam Nasiru ya yi rubuce-rubuce daga dama. Shehi Malam Nasir Kabara ya ba da gagarumar gudunmawa a fagen rubuce-rubuce. Bincike ya tabbatar da cewa ya rubuta littattafai da adadinsu ya haura 300. Daga cikin mashahuran rubuce-rubuce da Malam Nasir Kabara ya yi, akwai tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan ta sa ba wani majalisi da ake cika idan ana tafsiri a watan azumin Ramadana kamar tafsirin da Malam Nasir Kabara yake gudanarwa a fadar mai martaba sarkin Kano. Bari mu ji wani abu da abin da yake cewa lokacin tafsirin nasa. Da ta fassara alkur'ani da ra'ayi
da fassara hadisi da ra'ayi kafirci ne. Allah bai halatta a fassara Qur'ani da ra'ayi ba. Allah bai da fassara hadisi da ra'ayi ba. Na riga na yi risala wacce nace da ita alqaulul mayas fi takfirin mukaffirina wa tafsiqil qiyas a gurin nayi shi wanda na je na saurari aka gawo min hira wani malami ana ce da shi mai kaulasar. Ni kuma a wannan daren na yi wannan littafin da daddare a ɗakin da aka sauke ni alƙaulul mayas fi takfiril mukaffirina wa tafsiqil qayyas yana nan littafin a cikin irin talifan da na yi. Wato al-qayyas mutumin da zai da wayo ya fassara alƙur'ani da dabara da wayo, to wannan ya fassara alƙur'ani da ra'ayi, to wannan kafirci ne. Ko kuma da kiyasawan kamar wannan ai kaga ya ce fasikanci a gwada cewa aya wannan cewa ba man kudir alaihi rizquhu da kuma wannan faqadru lahu hadisin annabi da alqur'ani daidai wa daida ne, ba a fassarta sai abin da Allah ya fassara alqur'ani da kansa ko kuma annabi fassarta hadisin da kansa ko kuma sahabbai suka riko fassara, amma ba fassara to ai irin abin da muke gudu kenan muka ce lallai a ilimin saboda ai wannan kamar wannan balakar da wannan kafar ba za ta toso ba za ta dinku ba mutukar ba a tsaya a ilimi sosai. Ko yaya alaka ta kasance tsakanin Sheikh Malam Nasir Kabara da malaman zamanin sa? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Halifan Qadiriyya na Afirka kuma ɗa ga Sheikh Malam Nasir Kabara, wato Dr. Sheikh Qaribullahi Sheikh Nasir Kabara, inda ya bayyana min cewa Bismillahirrahmanirrahim, sallallahu alaihi wa karim. Malam Kabara ya rayu da malamai yan uwansa kuma sun yi rayuwa mai ban sha'awa, rayuwa ta misali, rayuwa wato ta cewa idan mutum ya tara hankalinsa zai ga yadda ake zumunci da soyayya ta saboda Allah. Na san daga waɗanda ya rayu da su akwai irin su Sheikh Malam Tijjani na 'yan mota, Allah ya masa rahama. Akwai irin su Sheikh Sani Kafunga, akwai irin su Sheikh Atiku Sanka da daman su dai, wanda shi yana matsayinsa na shehun ɗariƙar Qadiriyya, su kuma suna shi wannan ɗariƙar Tijjaniya, amma sun yi rayuwa ta ƙaunar juna da girmama juna da martaba juna ta yadda za ka yi sha'awa ƙwarai da gaske idan ka ji yadda suka yi tsarin rayuwarsu. Kamar idan malam ya rubuta littafi sabo za ka ga Malam Atiku Sanka shi zai fara karɓar wani littafin ya gani ya ta munna, yana rubuta takarizi na yabawa da jinjina, shi ma in yi ya kawo masa, shi ma ya masa irin wannan abu, cin irin wannan rayuwar. Haka kuma malam ya rayu da waɗansu malaman da suka tsallako daga wani guri suka zo gurinsa, a suna malamai suka zo amma kuma suka zo neman ilimi gurinsa. Kuma misalin Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya musu rahama gaba ɗaya, ya zo ina ɗalibta a SAS, amma a san da ya zo ina ɗalibta a SAS ɗin a malami ya zo, amma kuma ya taho gurin Sheikh Nasir Kabara sun zauna tare, ya saka littafi a gurinsa kamar da ya faɗa da kansa, ya zauna a gurinsa kimanin shekara 8 a yan kyakkyawan mu'amala da kyakkyawar wato dangantaka. To wannan ya isa abin sha'awa, kaga malami saboda tasirantuwa da tarbiyya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan bai zauna ya yi rayuwa da jama'a malamai waɗanda sun samu saɓani a cikin wato wata fahimta ta daban, amma kuma kaga sun yi rayuwa kamar uwa ɗaya uba ɗaya. To idan babu ilimi mai nauyi, babu nagarta tabbatacciya, babu tarbiyya tabbatacciya, ba za ka iya samun haka ba. Sheikh Nasir Kabara ya rasu a ranar 21 ga watan Jumada Ula a shekarar 1417, wanda ya daidai da 4 ga watan Oktoba na shekarar 1996. Ya bar mata da dama da 'ya'ya 33. Wannan rayuwa mai tarin albarka bata ƙare ba saboda shukoki masu daraja da ya dasa. Allah ya ji kansa, ya masa rahama. Premier Radio. Nagari na kuwa.